Kowace rayuwa labari ne mai zaman kanshi wacce take tattare da darasi wanda ya kamata ai koyi da shi ko kuma ai watsi da shi. Shahararren kasaitaccen katafaren kamfanin nan mai suna Matasa Entertainment haɗin gwiwa da Usmaniya sabbin sun zo muku da ƙayataccen labari mai dogon zango mai suna wata rayuwa. Wata rayuwa dan adam na karuwa. Wannan labarin na wata rayuwa labari ne da ke kunshi da tsararren labarin rayuwar ɗalibai mai cike da ƙalubalen rayuwa a fagen karatu wanda za a faɗakantu a kuma ilmantu kan gurɓatattun malamai masu neman ɗaliban su mata. Ya wannan yan baka yarinya fa. Allah ya sai da gaci. Ba ma na ba. Ai yadda an ga saba. To yaya wallahi. Duk a cikin wannan kayataccen fim din mai suna Wata Rayuwa. Wata rayuwa. Zinariyar zazzakar zumar soyayya a tsakanin ɗalibai da cakwakiyar takadarcin kankan barkafa kan kafin rashin kwababbin ɗalibai waɗanda suka fito daga gidan masu hannu da shudi. Zuciyar ki ba tsoro ba sai ta bani dama furta zancen soyayya. Haɗi da addababbin ɗalibai waɗanda suka addabi malamai da sauran ɗaliban makaranta. Wannan ƙayataccen fim ɗin mai suna Wata Rayuwa ya tara fitacci kuma zakakuran jarumai kamar irin su Ukashi Sabon Gagare, Mustapha Obasais, Shehi Arab, Nura Ɗanmanya, Luwai-Luwai, Ibrahim Jiniyo, Husna, Rabi'a, Usmaniya sabun, Abdul Dan Sarki, Mardiya Yar Beauty, Maryam Jega da Hauwa FKT. Labari tsarawa Shehi Arab, shiryawa Ukashi Sabon Gagare, bayar da umarni Shehi Arab, mai kula da kwalliya Manaja Obasais da Malam Ruski, samar da wuri Abdul FKD, jin daɗin ma'aikata Mubarak, ci gaban shiri Shehi Arab da Malam Ruski. Ku bawa idanuwanku abincin kallo, ku sha kallo tare da ƙayataccen fim ɗin Wata Rayuwa. Wata Rayuwa yana nan tafe.